Luqman wani bawan Allah ne wanda na farko malamai sun kara wa juna ilimi akai. Hunaka ikhtilaf bainal ulama hal huwa nabiyyun am la. Shin shi annabi ne ko ba annabi ba, malamai sun kara wa juna ilimi. Daga cikin waɗanda suke ga Luqman annabi ne akwai fahimta kamanta Sa'id ibn Musayyib, shi ya nakalo cewa yana ga Luqman annabi ne. Akwai Imam Sha'abi rahmatullahi alai, shi ma yana da da'awar cewa Luqman annabi ne. Amma magana mafi inganci na malaman shine Luqman ba annabi bane. Mutum ne salihi bawan Allah, ya nuna nagarta, yayi tarbiyya ta addini, ya tsaya akan addini tare da asali ma bawa ne. Allah subhanahu wataala ya duba irin nagartarsa, ya hakaito tarbiyyar da wa ɗansa a Qur'ani, dan wani tarbiyya ta zama darasi gare ki da gare mu da dukkan mutanen da ke duniya su koyi yadda ake yin tarbiyya. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan a magana mafi inganci Luqman wanda ya fi tabbata ba annabi bane, saboda baka cewa wani annabi ne sai da nassi da ya tabbatar da haka. Amma dan cewa yayi nagarta ba zai mai da shi annabi ba. Akwai wanda ba annabawa ba sun yi nagarta. Allah ta'ala ya bamu labarin su a Qur'ani ga ashabul kahfi, nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha. In kiran suna ne a Qur'ani an kira Zaidu, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, an kira sunansa. Da aka kiran sunan mutum ko a yabe shi a Qur'ani bai zama kai tsaye cewa shi annabi ne manzo, sai an samu dalili na aya ko hadisi ingantacce ko wani kauli da ake dogaro da shi mai karfi da ke nuna cewa shi wannan mutumin annabi ne. Don haka abin da ya fi tabbata Luqman ba annabi ba ne. Kuma malamai sun kara wa juna ilimi akan menene asalin tarkibin sunayensa, jerin sunayen. Daga cikin wanda suke faɗan sunansa akwai wanda suke cewa Luqman bunu Anka bunu Sadun. Akwai kuma kan Suhaib yana kiransa da cewa Luqman bunu Tharan. Haka kuma Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alai ya kira shi da wannan suna din. So ala ayi halin Qur'ani bai kira sunan babansa da kaka ba, abin da ya kira shine Luqman. Amma dai malaman Qur'ani suna kokarin hakaito wasu kalmomi da suke nuna cewa dukkan ishara ne zuwa ga sunan babansa ko zuwa ga sunan kakansa. Na biyu, sannan malaman Qur'ani sun nakaito a tarihi cewa shi dan wani wuri ne. Mafiya yawa abubuwan da aka nakalo din aka ciro su, babu wanda ya zo kai tsaye a matsayin hadisi ingantacce. Sau da dama ana samu sukan zo daga Isra'iliyat ne. Isra'iliyat yakan zo da tarihin da aka samu wani ya inganta, wani kuma yakan zama soki burutsu ne bai inganta ba. So kula ga wannan Isra'iliyat idan ya zo na farko abin da ake dubawa shine a ga ya dace da Qur'ani ko bai dace ba. Idan yana da muwafaka babu damuwa akai. Idan ya dace da sunna babu damuwa akai. Idan kuma ya saba wani hukunci na Qur'ani ko na sunna ba aiki da shi. Idan bai zo da wani ƙarin ilimi ba bukatan a yi aiki da shi. Idan kuma ya zo da wani abu kawai na labari wanda ba wani ƙauli kai tsaye na Qur'ani ko sunna da ya tabbatar ko ya kore, kuma ba wani abu ne da ya zo da wani sako na ginshikin addini ba, kawai akawal ne na tarihi, malamai suka ce babu laifi a kansa. In kuma aka yi tawakkufi fa huwa ahsan, sai a yi tawakkufi akai shi yafi dacewa. Saboda suna ga ana iya ruwaito shi idan yana da ma'ana, saboda hadisi da yake cewa ko la tusaddiqu ahlal kitabi wala tukadhibuhum, da kuma hadithu an bani isra'ila wala haraj. Wadannan duka hadisai ne masu isnadi mai inganci, ga su a cikin silsilatul ahadith sahiha. Kula ga wannan abubuwan da suka zo akan tarihin Luqman mafi yawa na da alaka da Isra'iliyat. Daga cikin waɗanda suka ruwaito Isra'iliyat da yawa hada isnadi akwai Ibn Jarir at-Tabari, Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alai, ya kawo su da yawa a cikin mashhur littafin tafsirinsa, amma dukkanin su yakan kawo isnadin su. Akwai wanda suka kawo babu isnadi irin su Imam al-Baghawi rahmatullahi alai, ya kawo Isra'iliyat da yawa. Mafiya yawa Isra'iliyat tarihi ne da ba wani sako yake bayarwa muhimmi ba. Ba wani abu ne da yake na wajibi ba a ɗauke shi ko a bari. A cikin maganganun Isra'iliyar da suka zo, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce shi Luqman ɗin asalinsa ma ɗan Afirka ne, wato ɗan ƙasar Ethiopia ne, wato Habasha kenan. Ya ce asalinsa ɗan wurin ne, kuma sana'arsa asali ma kafinta ne.
amma yayi tarbiyya ta addini da Qur'ani ya ruwaito mana yake so mu yi koyi da irin tarbiyyarsa. Kuma a tarihi an samu asalinsa ma bawa ne, kuma yana da ma mummunar halitta, gajere ne sannan yana da mummunan hanci. Duk wanda ya zo a cikin Isra'iliyat. Sa'id ibn Musayyib alaihi rahmatullah yace a fahimtarsa ta abin da ya samu tarihi dan kasar Egypt ne, Misra kenan ko, wanda duka Africa ne. In aka ce Ethiopia yana cikin East Africa, in an ce Egypt yana cikin North Africa, so duka Africa ne. Ya ce an same shi cewa ɗan ƙasar Misira ne amma bakar fata ne ba fari ba ne. In Ethiopia ne daman bakake ne, in Egypt ne kuma ana samun bakake a cikinsu, sai dai kawai fararen su suka fi yawa. So duka dai idan muka koma a tarihi abin da aka fi jinginawa gare shi ana ga asalinsa ɗan Afirka ne, imma Egypt imma Ethiopia. Ba wani sako ne na tauhidi a ciki ba, kawai tarihi ne, kuma na san iyaye mata suna son tarihi ko? So asalin Luqman salihin bawa ne ba annabi bane. Mafhum?